Adam Commnication da ke Mpape Abuja. Aha, assalamu alaikum. Assallama mutuncin bako. A mutanen garin Mpape da kewaye, a sauki ya samu don kuwa nesa ta zo kusa. A yau ma mun zo muku da tallar watan gagarumin shagon namu mai suna Adam Commnication Center da ke a garin Mpape. Da ya zo muku da manhajar kayan waya, ina samari da 'yan mata ku hanzarta ku zo shagon Adam Commnication Center domin ya gwangwaje ku da sababbin wayoyi na yayi. Sai ka darje ka zaba. Suna da Samsung, Tecno, Infinix, Redmi, Itel, Nokia kai har da kananun wayoyi. Sannan suna kawo rigar waya wato pouch na maza da na mata kala-kala na zamani. Kar ku manta shagunan namu suna a Area 1 Junction da ke a garin Mpape Abuja. Sai kun zo. Adam Commnication Center da ka zo zai ce maka yanta Abuja. Akwai sauki dole da furta mai sauraro zani kwatanta Abuja. Da ka zo Area 1 Junction muna nan sai kun zo jama'ar Mpape Abuja. Adam Commnication da ke Mpape Abuja. Adam mana biyun ka na faɗa Mpape Abuja. Wanda ya ce mina akwai shi to dole na danja. Na da wayoyi kala-kala Abuja. Mai asali na shi salsala akwai cajari garwaya bluetooth kala-kala ga pouch na irin na yayi. Adam Commnication da ke Mpape Abuja. Mir Ali da ke ta girgira Mpape Abuja. Maza mata ku nake kira. Salamu alaikum, Malam Adam Commnication Center. Wato wannan shine shagon Adam Commnication Center. Nan ne nake gaya ma. nake ta neman ka. Baka gani ba? Ina ta neman ka saboda wayoyin da nake siya. Baka gani ba? Wahala nake sha. Auto. Wato to yanzu shan halolin wayoyi. So nake siya waya. Dama hannun yan kora kake siya. So nake siya waya. Hannun yan kora kake. To anan. To yanzu waye zan tara. Shi yasa na ce ma mu zo shagon Adam Commnication Center. Yanzu dai ni ne ka je ya kamata a gwada mu. Salamu alaikum, Malam Adam. Yawwa. Ka gani da gemu kamar jela ta. To wannan ne mallan Adam assalamu alaikum. So nake a ba. Ga nan kallon da kana so da kake so. So nake a ba akwai Infinix, akwai Itel, akwai Pop 7, akwai Pop 8, akwai Smart. So anyway, duk wanda ake so, wace yake so daga akwai kuma Redmi. Ina Malam Adam. Shi dai wannan babban amini na ne, ya kamata dai a duba mai. Ga kuma wani sabon yayi. Ikon Allah. Kai. Wato abokina, wato gaskiya ka kawo ni shago wanda zan iya ce maka ina sai waya hankali na ya kwanta. Ka ji dai? Wallahi gaskiya na ji daɗi. Alhamdulillah. Yawwa, ai wannan kawai shi kenan, wannan tai. Alhamdulillah. Wannan tai. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kawai tai. Ina rana. Na'am. Nan shine wato Adam Commnication Center. Na'am. Farashi daidai da kamfani. Adam Commnication Center. Adam Commnication Center Mpape Abuja. Commnication da ke Mpape Abuja.